Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu in masu bibiyan wannan channel ina mai suna Albidawi Teach. So kamar kullum yau ma domin zo muku da wani sabon application ko sabon website wanda zaka dinga samun kuɗi a online a duk rana. To wannan ba wani application bane mai wahala, application ne mai suna Get ko website wanda shi wannan website din zaka duk lokacin da kai register daga lokacin zaka fara samun kuɗi a wannan website ko application duk dai ɗaya ne, saboda application ne wanda dama suka kirkira domin wannan abun website, domin in ka sauke application a wayanka zaka yi amfani da shi ta kan application din duk za su linkin din shi. So kafin mu shiga cikin wannan tutorial din dai ya kamata ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawa yanda mun ɗora shirye-shiryen mu zai dinga zuwa muku akan lokaci. Za mu shiga cikin tutorial din ko za mu shiga cikin darasin kai tsaye, amma kafin nan mun ajiye link din da zaka taba ka shiga ka je kai linkin din ka ka register a ƙarƙashin description na wannan video da muka fara. To kamar yadda kuka sani dai gashi nan yanda za ku fara, farko gashi nan dai muna fara sa email din mu, na mu sa email address gashi nan, email address din mu farko gashi nan muna sawa gmail.com. So gashi mun sa email din. So yanzu nan zaka sa password din da kake so sai ka saka. To gashi mun sa password din, wannan kuma number shine za ku ga number da ta bayyana ita ce number da aka invitation ɗinka. To gashi nan da register ba ce already has been registered. To daga shi ne akwai buɗe application din ba, na ƙwarin buɗewa, ana ƙwarin buɗewa gashi nan. To yanzu account din mu ya buɗu, zaka sa digin number ka wanda kake WhatsApp da ita. Yawwa ka sa kuma shi ba a sa kaya ko ba a adin din abu ya kamata ka saka abin da an contacting kai din za a same ka kai ne abun. So gashi nan da yanzu za mu sa number mu ko lambar da muke WhatsApp da ita wanda daga an contacting din mu za a sa za a same mu. Yawwa to gashi nan number mun sa, za mu confirmation shi it is successful. So gashi nan yanda ake yi ba, yawwa to gashi nan to gashi nan da yanda register mu ta yiwu, muna kokarin za mu nuna muku yanda zaka aikin yasu yake kenan. To gashi nan dai to gashi nan ku shine wanda aka yi invitation din wanda kai maka ga friend ɗinka domin a ci moriyar tare. So gashi nan dai zamu shiga wurin profile din, edit profile kenan. To gashi nan dai yanzu shine kaga muna da zero account din ba komai a ciki, amma yanzu zamu nuna muku yanda idan muka shiga zamu yi aikin ko mu ce zamu je mu liking din kuma su biya mu kuɗin. To gashi nan gurabe ne guda wance ga sunan dai a jere, zaka sa da password ɗinka da password zaka yi withdrawing. Yau wannan zaka sa bank details ɗinka ne yanda zaka yi dinga withdrawing ɗin kuɗin ka zuwa bankin da kake so din. Nan zaka sa farko ka sa bank account. To gashi nan zamu sa bank account din mu gashi nan zaka sa bank account ne. Yawwa to gashi mun sa kaman bank din mu account number. To gashi zamu zaɓi bankin da kake aiki da shi, mun zaɓi Unity Bank. So zaka sa sunan da kake amfani da shi ko sunanka wanda kai ka buɗe bankin da shi. Digital ɗin ya kamata ka sa abin da ya kamata ana same ka kai. Yawwa kar ka sa kayan da ba, ko kuma kar ka sa number ka ba ba kai. Ka sa in ka buɗe banki ka sa lambar da ka buɗe banki yanda duk za su kai verify za su gano kai din ne, kuma kuɗin ka zai shiga nan. Wannan guri ne zaka adana kuɗin ka, kar ka sa ba daidai ba yanda kaga in ka sa za su nuna maka rejected withdrawal ɗinka ba zai yiwu ba. To gashi nan yanzu mun sa komai namu mun tafi saving kenan ko. To gashi nan yawwa to gashi nan in zaka canja withdrawal back ɗinka, withdrawal password. To withdrawal password kamar in zaka yi withdrawal ɗin kuɗin dole ka sa password, saboda kar ka ajiye wayanka wani ya ɗauka ya withdrawal ɗin kuɗin ka ko kuma ya canja ma details, dole akwai password. To mun sai ba shi ba. To yawwa to gashi nan yawwa to yanzu dai gashi mun gama da wancan, mun dawo gun da zaka yi service, zaka shiga kai subscribe liking din a imma Facebook ne ko WhatsApp. A cikin application din zaka gama komai su biya ka, idan suka tabbatar kai za su biya ka. Liking ne kawai zaka yi saboda gashi nan zaka application din mafotan hannu ne na liking kenan inda ake yi. Yawwa so gashi nan ga all transaction din gashi nan ake gudanar da abubuwa nan, gashi na YouTube da Facebook. So ga trial din farko shine na yawwa gashi mun taba na YouTube yanzu, gashi zai sun ce naira 150 ko. So gashi yanzu mun yi liking, you have successful to gashi yanzu abu mai yayi.
yawwa to har yanzu mun yi likin ɗaya a YouTube a wannan ka a Facebook. Za mu dawo ku ga current account, kun ga balance ɗin mu ya ƙaru account ɗin mu. Yawwa to kun ga za account ɗin mu mun samu 150, that's zero ne yanzu da 150. Za mu ƙara kuma mu ƙara yi. To kun ga zami na ainihin YouTube. Yawwa to har mun ƙara picking. Yawwa to gashi dan da abubuwan suke. Yawwa to gashi nan. So wannan shine trial na farko. Wannan already mun riga mun yi sai dai gashi yana loading kuma yawwa to gashi mun ga yana loading. To sun ga amount din mu ya kai 900. To gashi nan dai mun taba mu dawo kan shi sunan. To shi wannan gashi nan dai za ku ƙara subscribing din kuma duk wanda za ku ƙara liking din. Yawwa to gashi mun yi confirming again. Yawwa to gashi yawwa mun ga yana searching. Yawwa to dai gashi nan dai account mu ya kasance muna da 900. Da kun gani farko mun fara da 150 ne. Daga baya yana hawa muka ƙara yi do har muka samu shi ya dawo har wannan ya dawo har 900. To gashi wannan shi ma trial ne. Insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing ɗin kuɗin ku zuwa account ɗin ku. Mun gode da kallon wannan tasha ta mu insha Allah. Sai anjima, muna godiya sosai.